Malam, idan na je yin fitsari sai fitsarin ya rika fitowa da zafi, ko kuma a'a sai na gama fitsarin sai wani ya rika biyowa baya. Ni kuma malam sai na zo lokacin da zan yi al'ada sai marata ta rika riƙewa tana ciwo ciwo mai tsanani. A'a malam, ni matsina ne sai ya rika tsatsagewa ko kuma ya rika yin dafara yana fitar da wani irin gari, sannan yana wani irin ƙaiƙayi. Malam, ni kuma sai na ɗauki juna biyu, wato ciki, yana yin wata ɗaya kafin ya shiga na biyu sai ya ɓare. Malam, ni kuma idan muna ma'amala ni da mai gidana muna gamawa ina miƙewa, ruwan nan nashi da yake shiga jikina ina tashi sai ya fito. Ga su nan duk wanda suke da irin waɗannan matsaloli da na lissafa, to ku yi ma kanku ƙiyamun laili, ku tsaya ku saurari bayanin da zan yi domin ku je ku haɗa wannan shayin kuna sha tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda wannan abin da yake faruwa da ku duk zai tafi. Wani kuma a'a al'aurarsa ce za ta rika noƙewa ta koma ciki ta ƙanƙance. Wani kuma duburarsa ce za ta rika ƙaiƙayi, ba kuma basir ba ne. Abubuwa ne wanda suka shafi kullum bayanin da ake na sanyi. To ku je ku haɗa wannan shayin abubuwa guda 3 zuwa 4 ya zama muku wata ɗaya kuna amfani da shi, kuma babba zai yi, namiji zai yi, mace za ta yi, za a yi ma yara. Kai wannan maganin har mai ciki za ta yi amfani da shi, sai dai mai cikin wanda ya kai wata 5 zuwa sama. Idan cikinta bai kai wata 5 ba to ba za ta yi ba. Waɗannan wasu ababe ne. Na farko za a samu kanunfari, ƙwayoyin ko garin. Na biyu za a samu citta ɗanya ko busasshiya. Na uku za a samu kimba. Na 4 za a samu lemun tsami. To kun ji abubuwan da za a dafa ya zama shayi a rika amfani da shi. To yaya za a yi amfani da shi? Shi ne za a ɗibi ƙaramin cokali na kanunfari in gurori ne, idan gari ne rabin ƙaramin cokali. Zan haɗa muku sha na lokaci ɗaya. Sai a ɗauki citta ƙwara ɗaya a ɓaɓɓare ɓawon sai a yayyanka, idan busasshiya ce ƙwara ɗaya ta isa. Sai a ɗauki kimba ƙwara 2 ko 3, suna nan dogaye, in ka je wajen masu sai da kayan koli za su baka kimba in baka santa ba, sai a zuba. Sai a ɗauki lemun tsami ƙarami guda ɗaya sai a yayyanka shi, ba a ɓare ɓawon, da ɓawon za a yanka sai a haɗa su guri ɗaya. Idan an zuba su a tukunya sai a zuba pure water guda ɗaya. Pure water guda ɗaya, in ƙarami ne pure water a sa guda 2. Sai a dafa shi kamar yadda dai aka san ana dafa shayi. Don aka dafa shi sai a sauke sai a tace waɗannan abubuwan da aka zuba sun gama aiki. Sai a zuba zuma cokali ɗaya babba. Za ka sha da safe kafin ka ci komai. Za ki sha da safe kafin ki ci komai. Sannan za ki ƙara dafawa kamar yadda na faɗa, shi kuma da daddare bayan an ci abinci. Kun ga aƙalla sau 2 kenan za a yi amfani da shi. Safe kafin a ci abinci kafin a karya, dare bayan an ci abinci kafin a kwanta. Za ku ga yadda za ku rabu da wannan matsala ta sanyi da take dankare muku a mara, take haifar muku da matsaloli, wadda take lulluɓe ya'ani mahaifa, take yin santsi yadda in ciki ya shiga daga ya fara yin nauyi za a ɓarar da shi, zai ɓare. Allah Ubangiji ya sa ku haɗa. Idan kun haɗa ya yi, to a sanar da al'umma annabi domin kai ma kai musharaka cikin ladan. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora muku. Muna muku fata alkhairi.